أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. masu kallon mu barkanku da zuwa wannan rana ta uku a watan Ramadan, kuma muna dan faɗakarwa ne akan fa'idar azumin watan Ramadan da shawarwari akan ɗabi'un da ya kamata a yi a watan Ramadan wanda zai inganta lafiyar jiki. Jiya muna bayani akan fa'idoji da azumi yake da shi a jikin ɗan adam. Mun yi magana cewa idan mutum yana azumi akan sami ingantuwar kyautata watakila siga a jikin ɗan adam. So watakila yana da ciwon siga za a ga maganin da yake bukata na ciwon siga za a bukaci a rage saboda lafiya ta fara samuwa. Ba mun ce ciwon siga na warkewa gaba ɗaya ba ne, amma yana ingantuwa ya kyautatu yadda watakila ba za a bukaci magani mai yawa ba. Sannan mun yi maganar cewa ko da hawan jini mutum yake da shi, shi ma za a ga kyautatuwan shawo kansa. Sannan mun yi maganar rage ƙiba. To yanzu za mu ɗora fa'idojin azumi a jikin ɗan adam. Fa'ida ta hudu kenan wacce za mu yi magana, akwai sinadari da ake ce masa kitse, cholesterol kenan da turanci. Idan mutum ya ci abinci, ko da a ce misali tuwo kawai mutum yake ci, jiki yana da yadda zai sarrafa shi ya maida shi ya zama kitse. Kuma abin da zai sa mu fahimci wannan, a dabbobi mun tabbatar su ba sa shan mai, ba sa cin soye-soye, sai dai in sun ci karo da abincin da aka raba da ɗan maiko, amma ba shi ne galibi abin da suke ci ba. Amma duk da haka mutum, shanuwa tana cin ciyawa, rago na cin ciyawa da harawa da sauransu, amma sai a ce wannan dabba ta yi mai. To daga ina mai yake? Idan mutum ya ci abinci, ko da tuwo ne ko shinkafa ne ko wani irin abinci ma, shi jiki zai iya canza wani bangare na abincin ya maida shi kitse, idan ma a ce abin ya yi yawa kenan. Amma ko idan mutum kawai yana cin daidai abin da yake bukata ne, to watakila ba zai zama na cewa an samu wani rara wanda za a mai da shi ya zama kitse ba. So idan mutum yana azumi, akan samu karantan raran abinci a jikin mutum, don koda ya ci ba zai rage da yawa ba, watakila balle jiki ya samu ce bari ya canza shi ya mai da shi kitse a ajiye shi a store. To idan mutum yana azumi ana samun wannan ci gaban, jiki yakan fa'idantu cewa babu excess ko ragowa haka ko rara misali na abinci zai zama kitse wanda zai iya wa mutum illa. Shi raran abinci idan ya zama kitse zai tafi ya je hanyar jini ne, sai ya rika dambarwa kamar yadda misali in aka samu tsohon pipe ɗin ruwa wanda aka yi plumbing, aka kawo ruwa cikin gida, mai biya shekara watakila 20 ko 30. To idan aka zo aka ce misali za a cire shi a canza, ana haƙo shi za ku ga a ƙasansa watakila ƙasa da ɗan wani yashi da ɗan siminti sun daskare sun taru a gurin, saboda yawanci ruwa ya zo yana wucewa zai zo da datti. Watakila idan aka ɗauke ruwa kuma zai tsaya sai ya zama ya kwanta a ƙasan pipe ɗin yadda yake a can ƙasa. To mu a turancin likita, idan kitse da waɗansu sinadarai suka zo suka dambaru a hanyar jini, muna kiran wannan atheroma kenan. Wato wani dunkule ne na kitse da waɗansu halittu da sinadarai wanda suke yawo a cikin jini, sai su daskare. Har ma dai a ce idan mutum baya motsa jiki, jini baya tsinkewa, sai su daskare a hanyar jini. Hanyar jinin ɗan adam tana da yanayi misali da bishiya da rassan bishiya. Idan hanyar jini suka tafi guraren ƙananan halittu, misali can ƙarshen halitta kamar reshen bishiya kenan, misali hanyar jini da ta shigo cikin ido. Sau da yawa in kana kallon idon mutum, wani zaka ga har hanyar jini za gani jijiya kamar gashi ta yi ɗan ja haka. To wannan bututun jini ne da yake zagayowa ya kama ido. To haka suke a kwakwalwa, haka suke a cikin kunne, haka suke a ko'ina a jikin mutum, akan ɗan yatsu. Shi yasa duk inda ka ɗauki allura ka ɗan caka, za ga jini ya fito. Me ya kawo ta? Ai ba bututu a gurin. To amma akwai jijiya siririya da take ɗauko su ta zo nan gurin. Saboda haka samun abin da zai toshe ƙananan jijiyoyin ba shi da wahala.
ko yaya abu ya daskare ya je tunda kaman sirantan gashi suke sai su daskare. Wannan shi ne yake ummul aba'isin a ce mutum ya samu toshewan hanyar jini a zuciyarsa, ana kiransa heart attack. Ya samu toshewar hanyar jini a kwakwalwarsa, ana kiransa stroke, ko kuma wataƙila kamar me ake cewa ne brain attack. Shi ma dai ana so a ce kamar heart attack din, hanyar jini ta toshe a kwakwalwa, ta toshe a zuciya. Zai iya zuwa ido ya toshe, shi ma mutum ya daina gani ko ya ga ganinsa ba dai clear ba, garara da sauransu. Zai iya zuwa koda ya toshe. Duk wani halitta wacce take tana da wannan siraran hanyar jinin zai iya zuwa ya toshe. To saboda haka idan mutum yana azumi, wannan hadarin shi ma yana raguwa kwarai da gaske. Kuma dan mutum yana azumi ba a hana shi motsa jiki ba, yana da kyau mutum ya motsa jiki shi, ba mutum ya je ya samu fili ta jika gudu ba. Shi motsa jiki ana so a rika tafiya, a yi kuzari da sauransu. To masu kallon mu wannan rana ta uku an gwada mana lokaci yayi, za mu dakata a nan insha Allahu. Rana ta hudu gobe kenan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.